Shin me ya faru ne tsakanin Wike da Soja a Abuja? Wannan tambayar ita ce ta karaɗe kafafen sada zumunta. To a kwana-kwanan nan dai an ga wani faifan bidiyo yana yawo inda ake gaddama ko takaddama tsakanin Wike ministan Abuja da kuma wani soja, inda wasu suka ce Navy ne, kamar yadda kuke gani. It doesn't matter. It doesn't matter. I'm an offside, take to orders. So what? You had a who? Than me. I'm an offside, take to orders. To order that. You take it. Mr. General. Okay. I can't say no. That means You can never develop this property. I will not allow it. No problem, sir. You I'm only acting on my if orders. You want to kill everybody, kill everybody. We will not kill You anybody, cannot. sir. We will not. We will not kill anybody, sir. You put yourself in trouble. We will not. My friend, you see, What is that? You cannot shut me up. No, you cannot shut me up. You are my senior. You cannot even talk when I'm talking. Because I have to reach you. you're exaggerating. I'll be talking and policemen will be talking. To abin da ya faru dai shine sojoji ne suka dakatar da Wike da makarabansa akan shiga wani yanki fili da ake takaddama da shi a Abuja. I'm not a fool. I'm not a fool. A cikin wannan cacan bakin har shi minista Wike yake ce da wannan soja kamin shiru, ya ce ba zai yi shiru ba, sannan ya kira shi da wawa, ya ce shi ba wawa ba ne, ya ce ya ba shi hanya ya wuce, ya ce ba zai ba shi hanya ya wuce ba saboda shi doka yake bi, kuma ba dokar Wike din yake bi ba, dokar wanda ya ba shi doka yake bi. Wasu suna ganin abin da wannan sojan ya yi daidai, wasu kuma aka san haka, saboda babu wani minista a Najeriya da ya isa ya ba ma soja oda sai shugaban kasa. Wasu kuma suna ganin cewar Wike tun da shine minista to ya kamata ya ba shi hanya ya wuce, amma idan za a bi doka to ba haka abin yake ba. Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, sannan ku danna mana subscribe. Mun gode. Arewa Gida TV, ku danna subscribe.